bueno.
shekaba da kuɗi da na rantsa da wanda ya shiga baddaki ya ci ubansa wanda ya shiga baddaki amma dai kai amma amma kai dan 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 mara mutunci ne kai dan shi ya fara banza na rantsa da Allah ka ku sahi da gidan nan yanzu ba za ka bani ba kenan kidi ne ni zaka bar fata ke taka a sisin ke taka da gida to ka sa abin da za a yi me magana da ke ta gaskiya mi da gaskiya ka ga wannan kuɗi da ka gani kaga dama kuɗi ne na tsarin na mai da su kuɗi ne na aka bani zan mai da su idan na bayar za su zo nan gidan ka gane ko su ne wanda hukuma ce hukuma ce ta bani kuɗin da ta bani kuɗin ta ce in juya su idan na juya su idan sai kuɗin sun yi albarka don Allah da nan gidan sun san nan gidan su ma ɗan amana ne za su kawo kudin su ba su wannan ma da suka bani ai ba komai bane Allah na tuba ko bishin ta ba da tallafi ai gida suke daukar mutum da suka dauke ni in suka ce to bari su bani in suka bani idan nayi sai ga kudin ya juyo na mai musu to washi gari za su dawo nan gidan ɗin nan gidan kowa za a bi shi a bashi nan suka bani tudu abin da yake a nan abin da na zuba din ai bai fi dubu nawa ba ne ma dubu goma? Iya wani kuma ne ma wannan dubu goma na mai musu da shi to kuma za su da dubu hamsin hamsin kowa za su ba shi ne ma za su ban dubu hamsin amma idan ban mai musu da kuɗin nan ba to gaba ɗaya mun rasa ni kawai duk hikimata daga yan nan gidan na kyauta musu musamman kai da kake mu wannan gaskiya ne wallahi ka gani to wallahi ni bakin ciki na rasawa da zaka yi ma gaba da ki wallahi tallahi a'a wallahi Allah abu ne na arziki wallahi kuwa aka zo kowa in Allah ya da zai samu in aka yi kowa ya yi abin nan ka ga yin sai in je in mayan musu na mayan musu su kuma sai a zo a sai a bi daki daki liza a yi ɗaya ba kai ne number one barawo na farko da za a sa a ciki barawo na bawan bawukacin banza bawukacin wuri ka kudi na sun fito ko ba wanda zancen gwamnati za ta tallafa mutane kaga barawo banza barawo wuri na yi da kai ka bankwai haka na wata rantsuwa ta banza ta wuri bayan za a baka dubu hamsin sai ka karbi dubu hamsin din kudi na sun dawo alhamdulillahi sha sai ka je kare ta kuma ni ne na yi magani ka kudi na sun fito kin banza aikin wuri oriya kwata-kwata oriya bage oriya kwata-kwata oriya bage a dan na waru gwanjan-gwanjan-gwan a dan na maru gwanjan-gwanjan-gwan idan ba sai na kone dake duta a dake nan wallahi ne don ubanka dan shegiya kawai idan na kukun na baka kasin nima da yake tsokoye ka duwanda bai wuce magani ba bai wuce bai marasa wayo ba magani Allah ya isa banza da shegiya banza mana salamu alaikum alaikum salam wani bojo ya yi zira ina gida lafiya lo wallahi lafiya lo lafiya da tale bai nan wa tale kana kuma tani ah ko zaman sa nake yi to me ga ka kuma ai zaman sa nake yi ai na ga makocin ka shi ne ke zaman sa nake yi kana wata ne tambaya nake to wani ba sani ba ban sani ka ji saka ne meke ka ne meke ka ji tsofin yan wuyi to wani tsofin yan shayi wai meke barwa ba ina ruwanka a'a ina ruwanka ko da shi ne mamman suka fita ko da shi da ba zan tuttura mai zagi billahi la ilaha illa har da ni to ne mi nayi wallahi tambaya na rinsa da Allah ya wuce daga tambaya to ina ruwan shi zaman sa nake ko me Allah ya bada lafiya. Kullum ku shiga daki. Allah ya bada ku rufe ku ta ku so a ciki. Kullum ku shiga daki. Ba ku da aiki sai ku shiga daki ku shiru. Mu guje dakin. A tashi lafiya. Mu guje dakin. A tashi lafiya ku shiru. Kai mu tashi lafiya. Sai ya jima. Kullum sai ku shiga daki. Ku so mu guje ciki dakin. Mu guje yi. Ita shari'a ai kisa ban hankali. Ba anan alin kuburan ne shi ma. Ina ganin sa ɗan shiru-shiru shi ba sun kuma mai shiga ɗakin a shiru mai kuke a ɗakin wallahi sai mun je mun kira in vigilant
oga Habibun zan je in ga yawa in ce shiga daki suke su shuru a ciki ko motsi baka ji ka ci kamar wannan daki ku yawa ku hudu in banza yo ban kai to ba dubu goma.